abin gaskiya da wahala. To amma tun da an shiga ciki babu yanda za a yi haka nan za a ci gaba da yi. Ga mu nan dai a ƙoƙarin mu na coding ɗin tutorial na kwamfuta kamar yadda muka yi maka alƙawarin za mu kawo muku. Gashi mun tashi wajen tsakar dare saboda ba studio ba zai yiwu ba da rana saboda hayaniyan mutane da sauransu. So amma yanzu dare ƙarfe 1 zuwa 2 mun hana kanmu bacci saboda kawo muku wannan karatun. Gashi yanzu abin yana yiwuwa. Kuma Alhamdulillah coding yana yi sosai sosai. Mun samu natija. Wannan shine yanda aiki yake gudana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake zuwa. Sauransu yanayin yadda ake ƙara girma, yadda ake rage mai girma.